Labari da dumi shi magana akan kokarin juyin mulki da aka kitsa a kasar Mali 'yan kwanaki biyu da zuwa uku da suka gabata. A wasu jita-jita da aka yi ta yadawa tsawon kwana biyu zuwa uku, kasar Mali ta bayyana yadda al'amarin ya wakana, wato yadda aka yi kokarin gudanar da juyin mulki a kasar ta Mali a ƙarƙashin jagorancin wata janar ta sojojin sama mai suna Sagara, wato Mena Sagara. Wannan sojan sama da kuke gani wato mace ta cikin aran nan wadda muka sanya cikin ruwan ɗorowa, wato wadda muka sanya cikin kurtuna, ita ce mace ta farko a tarihin kasashen Afirka ko ma kasashen duniya wadda ta yi kokari ko kuma ta jagoranci juyin mulki a cikin ƙasa duk da cewa ba ta yi nasara ba. A bayanta akwai wasu sojoji 30 da wasu 'yan kai wanda suke bayanta suka yi kokarin mara mata baya domin a ga an tumɓuke gwamnatin Hasimi Goita wanda yake jagoranta mulki a cikin ƙasar tsawon lokaci. Duk da cewa 'yan kasar Mali sun yi amanna da na'am akan tafiyar da mulki nashi da kuma kasashen IS gabaki daya, shugaban da yake jagorantar tawaga ko kuma kungiya wato haɗin gwiwar lifta ko gwarma kasashen IAS a wannan lokaci. To a wannan yanayi dai wanda shugabanni ko ka kasashen turawan yamma suke kokarin na ganin sun yi dauke suna wato wanda suke kokarin su ga sun yi dauke ɗaya wa shugabannin nan na kasashen Afirka duba da yanda suke ci musu tuwo a ƙwarya da yanda suke waye kan 'yan Afirka. Sun sha lasar takobi a kan cewa ba shakka dole sai sun san yadda suke da wannan shugabannin, sai dai kuma ta Allah ba ta su ba. A ranar 7 ga wannan watan na 8 da muke ciki, wato kwana 3 da suka gabata zuwa yau lokacin da muke ɗauka wannan bidiyon, wasu kafofi na cikin gida na kasar Mali sun bayyana cewa wannan janar kin ta jagoranci juyin mulki, wato inda aka daga bisani aka gano ta aka kuma nasarar kama daga baki daya da ita da wanda suke bayanta. A wani yanayi na musamman dai kamar yadda bayanai suka bayyana, sun ce janar kin tana kokarin tada tarzoma, wato tana kokarin sanya ma matasan sojoji wanda suke aiki a karkashin ta da kuma karkashin janar da manyan sojojin da suke bayanta, inda suke kokarin daukan makamai daga bisani su hada fadar mulki ta kasar Mali, inda ba wato ta karfi da yaji sai sun yi nasara akan amshe wannan mulki da suke kokarin yi na wato sai sun yanda suke juyin mulki a kasar ta Mali. Ba sabon abu bane ba wani daga cikin mai tsaron fadar shugaban kasa a kasashen na Afirka ya barki ko kuma ya balle akan cewa shi ma yana so ya kai ya dauki ko kuma ya hau kan karagar mulki. Sai dai inda abin ya sha bamban kasantuwar ita wannan mace ce, kuma babu wani alamu wanda ya nuni da cewa tana da wani kusanci da tsaron fadar shugaban kasa, kuma hakan yake nuni da cewa ba shakka da karfi da yaji ne suka so su shigo fadar mulki ta kasar Mali, inda suka so su bude masu security ko kuma masu kula da fadar wuta, inda ta karfi da yaji dole sai sun yi da ko kuma su yi aiki wato ko kuma su bi ta kansu. Sai dai cikin ikon Allah da addu'o'in da al'ummomi na kasashen Afirka da na kasar Mali suke, Allah ya toni asirin wannan matar da masu biya mata wato da masu goya mata baya a wannan yanayi, inda dai aka kama ta. A halin yanzu tana nan tsare ko kuma tana hannun hukumomi kamar yadda rahotanni suka tabbatar, an tabbatar da cewa ana nan ana tsare da su kuma ana gudanar da bincike na musamman. Sai dai a wasu bayanai na musamman wanda suke yawo a bayan fage, an tabbatar da cewa kasar Faransa da kasar America su ne suke daga cikin kasashen da suka yi mata tayin manyan kuɗaɗe idan har ta yi nasarar tumɓuke gwamnatin wannan, inda wasu suka ce har ma an tura mata wato kafin alƙalami na wannan aikin da take kokarin yi, duk da cewa ba ta yi nasara ba. Idan ba kuma ce ba makamantan wannan sun sha faruwa a kasar Burkina Faso yahi a Gilga, wanda an ba wasu masu tsaron fadar shugaban kasa kuɗi tun kwanaki, wani lokaci kuma an yi yarjejeniya akan kuɗaɗen da za a bayar, wanda har ma an turo kudaden cikin kasar. Sai dai a wannan lokaci ba a kasar Mali ba a kama wasu kudade ba wanda suke kama da wannan, sai dai an tabbatar da cewa ita matar ta amshi kafin alƙalami na wannan aikin da take kokarin yi. Abin da ya dore ma mutane kai kasantuwar ita mace ce, shin inda har ta yi nasara menene zai faru? Babu wani abin da zai faru, kawai za ta ci gaba da tafiyar da mulki ne kamar yadda shugabannin kasashen America wato shugabannin kasashen turawan yamma suke so da kuma biya musu bukatu. Alhamdulillah, ba shakka wallahi wannan babban nasara ce wanda jami'ai suka yi, duba da yadda suke sanya ido da kula da taka tsantsan akan koma wane ne wanda yake shige da fice a wannan yankuna, wato musamman ma a abin da ya shafi harkoki na juyin mulki. Yana da kyau shugabannin mu su ƙara kulawa, su ƙara sanya taka tsantsan da kuma taku na musamman akan wanda suke kusa da su, wato masu tsaron su wanda suka amince, domin idan da wannan abu ya auku wallahi babban masifa ce wadda babu wata baraka
babu wata hanya da za a bi a magance wannan abu face addu'a. Sai dai kuma da ke Allah shi gwani ne wajen mulki da kuma iya tafiyar da al'amari. Allah ya sanya kafin su kai ga nasarar da suke kokarin yi, Allah ubangiji ya tona masa asiri. Baya da haka kuma muna fata Allah ya ƙara kare shugabannin wannan namu. Ga wani rahoto na musamman akan al'amarin. Masu shirye-shiryen kifar da gwamnatin Assimi Goïta na Mali wanda wannan mace ke jagoranta, kamar da zamu kuji cikin wannan jaridu da suka rawaito daban-daban daga kasar ta Mali. Lallai jaridu na cewa an kama Brigadier Janar Nema Sagara, wadda babbar janar ce, Brigadier Janar ce a rundunar sojojin kasar ta Mali, inda ta jagoranci wata runduna ta kifar da gwamnatin shugaba Kanal Assimi Goïta, wanda ta kumshi manya-manyan sojoji su 33, kamar da rahotanni ke hitowa da kasar ta Mali. Ita wannan Brigadier Janar Nema Sagara ita ce ke jagoranta wannan runduna. Dukkaninsu baki ɗayansu an kama su. Dukkaninsu an kama su. Wannan shine dai karo na farko da aka ji wannan mace na shirye-shiryen kifar da gwamnatin mulkin soji a ƙasar ta Mali, amma Afirka ga baki ɗaya. To ba mu sani ba, a duniya za mu bincika mu gani. Wannan dai ita ce na farko a Afirka mace da ke yunkurin juyin mulki, wadda kuma ita ce ke sahun gaba wajen jan ragamar jagoranta kifar da gwamnatin ta ƙasar ta Mali. Yanzu dai dukkaninsu, da ita Brigadier Janar ƙin Nema Sagara da kuma manyan sojoji su 33, dukkaninsu sun shiga a hannu, kamar da rahotanni ke hitowa daga kasar ta Mali. Za mu ci gaba da bibiya da kuma kawo muku irin abin da ke zuwa kan zo dangane da wannan tataɓurza na kifar da gwamnatin Janar Assimi Goïta, kamar yadda aka ce wannan mace tana shirye-shiryen jagorantar rundunar kifar da gwamnatinsu, wanda dai yanzu kawo yanzu Brigadier Janar Nema Sagara da su sojoji 33 dukkaninsu sun shiga hannu. Wannan yunkuri ya zo ne a ranar 9 ga 9 Août 2025.